Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta hula da kallabi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo mai taken darasin soyayya kashi na biyu. A biyo mu domin a ji wannan darasi. Barkanku da dawowa, muna muku marhaban lale, muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka muku bayani cewa yau bidiyon namu zai magana ne akan darasin soyayya kashi na biyu. Idan wannan karan ne ku fara sauraron wannan tasha ta hula da kallabi, muna roƙon arziki da ku danna mana wannan jan rubutu da aka rubuta subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefen sa. Nan gaba idan mun sa sabon bidiyo za ku gani akwai alamar like. Idan bidiyon ya burge ku, kuna iya danna mana domin yan uwa su gani su kuma kalla. Muna godiya, ku biyo mu. Yanayin so ne ke sawa ka yi abin da za ka sanya farin ciki a zuciyar wanda kake so, ko da kai baka farin ciki. Farin ciki da jin daɗin duniyar soyayya shine ka so a soka. Soyayya ita ce fifita farin cikin wanda kake so fiye da naka. Don saboda mutum baya nuna maka soyayya ta irin hanyar da kake so, hakan ba yana nuna cewa baya son ka ba. Ba a taɓa samun wuri ko ma'ajiya ba ta soyayyar gaskiya. Haka Allah yake ƙaddarawa ake cin karo da ita. Ƙarfin zuciya da sadaukarwa ne ke sawa ka yi abin da ka tsana don soyayya. Soyayya babu ruwanta da shamaki, takan tsallake katanga ko shinge, takan keta ruwa da dutse, ta haure duk wani tsaro, ta faɗa zuciyar mutum. Ba ido ne yake zaɓo wa abokai soyayya ba. Idan ido ne, to da makafi ba su yi soyayya ba. So wani ƙarfi ne da ido baya iya gani, hannu baya iya taɓawa, ba a iya auna shi, amma yana da ƙarfin tasirin sarrafa mai yinsa. Yakan canza tunani da halayyar mutum. Ba kowace soyayya bace take farawa da wasa da dariya ba. Wata sai an yi faɗa, an shirya, sannan yabanyar ƙauna za ta fara yaɗuwa a tsakanin masoya. Masu kallo da saurare na wannan tasha ta hula da kallabi, wannan shine darasin mu na yau na soyayya. Muna fata kun ji daɗin bidiyon. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta hula da kallabi, muna roƙon arziki da ku danna mana wannan jan rubutu a ƙasan bidiyon da aka rubuta subscribe, kuma ku danna na alama ta ƙararrawa da ke gefen sa. Nan gaba in mun sa sabon bidiyo za ku gani. Idan bidiyon ya burge ku, kuna iya danna mana alamar like, kuna iya yin sharing ga sauran 'yan uwa domin su gani su amfana. Muna godiya. Bisalam, sai mun haɗa wani sabon bidiyon.